Jama'a assalamu alaikum, barkanku da ƙara shigowa cikin tashata ta ABY Hausa TV. Tashar da nake kawo muku abubuwa daga Kannywood direct kai tsaye zaka kalli Aliyu cikin wannan tashar cikin garabasa wallahi. Abin da ya dace ka yi shine ka danna min subscribing da alamar ƙararrawa a cikin tashata mai albarka ABY Hausa TV domin ku al'umma aka kirkiri wannan tasha. A wannan tasha za ka ga ɗan gidan Rabilu Musa Ibro wato Hannafi, za ka ga Ahmad Safwan Dizal ɗan kidnapping na cikin daɗin kowa, za ka ga su garau garau, za ka ga Sabura, za ka ga manya-manyan jarumai daga masana'antar su gano irin su ga sanan dai da dama dai, idan na ce zan bayyana su da yawa ba za su fata ba. Za ku gan su irin su Lawan Ahmad, su Salisu Esfala. To ku kasance da tashar ABY Hausa TV, za mu dinga kawo muku abubuwan nishaɗi domin ku al'umma, wanda ko da mutum yana cikin hawan jini da ciwon da zai saka shi cikin matsala, to fa idan fa ya kasance da tasha ta insha Allahu rabbi wallahi nan da nan zai tashi. Kan ma ku tsaya ma a ba ku labari, kar ki bari, kar ki bari, kar ka bari, kar ku bari al'umma a ba ku labarin wannan tasha. Ku kasance da ABY Hausa TV, tasha al'umma ce, tasha